Assalamu alaikum uwa, wannan ne harkon shiga ku channel kin ga namu mai suna Jamilu Mamudu TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana kararrawa, da zarar mun saki kanun labaran mu kai tsaye ku gane su ba bata lokaci ba. Muhammadu Adamu Sule. Da wannan fannin har muka ci gaba da bayanin mu, muna isar da ta'aziyyar mu ga duk iyalan waɗanda suka ɓadda ransu a cikin wannan tafiyar tun shekara 2015, musamman cikin jihar Tiliberi, Difa da Tawa. Manufar wannan muhawara shine mu kawo namu gudunmawa ta ganin an ce wannan matsalar tsaron da matsaloli na zamantakewa da matsaloli ma na tattalin arziki da muka fuskanta a cikin jihar mu kawo namu gudunmawar cewa an kai ƙarshen su. Musamman ma in muka zo a Tiliberi cikin wannan kwana biyun, za mu fara zama ne mu yi nazari a bincika a gano menene an muharin wannan matsalolin kuma wani alamomi ne gare su. Na biyu sai mu ga cewa wace illa ce suka kawo muna ta fannin tattalin arziki da ta fannin cuɗayar juna da muke a cikin jiharmu ta Tiliberi. Sannan kuma za mu tattaunawa mu yi nazari mu ga cewa mun san da lalle gwamnati ya ɗauki matakai ba guda ba biyu ba. Waɗannan matakan da aka ɗauka menene sakamakon ɗaukar su. Sannan daɗa in dai ka zo muhawara ka yi waɗanda abu uku, ya kamata a ce ka ba da shawarori waɗanda kaka tsammani aka yi aiki da su za a cimma gurin da aka hanga. Saboda haka ne a wannan muhawarar mun gayyaci duk 'yan jihar Tiliberi ba wane musamman ƙwararrun masana ta fannin matsalar tsaro da tattalin arziki, duk 'yan jihar Tiliberi da suka shahi waɗannan da kuma insha Allahu deputoti masu ci a yanzu za mu gayyatar su a wajen wannan muhawara ta Subudu da ran Lahadi. Kwamiti wanda muka sa wanda ke kula da wannan tsare-tsaren ya shaci ne bacin cikin tafiyar da tsarin wannan kowane lokaci sun yi aiki har Allah ya sa a halin yau muna sa ran duk matakan da ya kamata a ɗauka wannan muhawarar ya kasance kwalliya ta biya kuɗin sabuni ya ɗauke su. Saboda haka ne kuma da danganta da mahimmancin da aka wannan muhawara muke son kowa cikin waɗannan da aka gayyata duk wanda ke iya kawo tashi gudunmawa mu zo mu sa hannu cikin kyautata zamantakewa, cikin gane ma juna, mu zo mu sa namu gudunmawa cikin wannan tafiya mu ga cewa jihar mu ta Tiliberi ta fuskanci wannan matsala ta kai ta kuma matakan da duk ya kamata a ce an ɗauka na tattalin arzikin jihar mu na Tiliberi a ɗauke su mu cimma waɗannan gurin. Sai mu isa a jihar Tawa inda kamar yadda kuka sani ministan ilimi na ƙasa cewa da Dr. Rabiu Usman yake ci gaba da gudanar da wato rangadinsa inda a ranar jiya ya samu ziyartar ofisoshi daban-daban da ke karkashin jagorancinsa da ma waɗansu makarantu ƙanana da manya. Abokin aikinmu Ibrahim Gado Lamdo Buza na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Ministan ilimin firimare sakandare zoke lise Dr. Rabiu Usman da babbar tawaga ya samu damar ziyarce-ziyarce a da'irar Tawa a makarantar horon malaman makaranta, ma'aikatar ilimi ta da'ira da makarantar jaraba Hausa da Turanci da sashen jami'ai masu koya ma profesa salon karantar suwa. A ƙarshe a wata sabon makaranta da za ta fiddo malaman makarantar larabci, amma makarantar ba a buɗa ta ba. A ko'ina minista Dr. Rabiu Usman ya saurari duk inda ya isa koke daban-daban na ma'aikatan, inda kuma nan take abinda an ka iya maganin shi an magance shi, saura ya ce sai dai a nan gaba. Tawagar minista da regional wannan aiki aka samu tallafin za a yi shi. Minista Dr. Rabiu Usman a ƙarshe ya ƙara kira ga su kansu kojes da su bi sau da ƙafa saboda wannan alheri da an kai musu
kusan za a yin shi ta hanya gaskiya. President ɗin Kojes, yanzu ka yi bayani bisa kan wannan aiki da za a yi na tabilban. Na gode ma, kuma ina gayyatar ka ku bi sau da wannan aiki da za a yi na tabilban, kuma a yi su da kyau, a sa kaya ciki wanda za su daɗewa, kuma in an ida ku bi sau da kafa tabilban ɗin nan su je wurin yara, tunda su ake so su yi amfani da shi.